Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon da kuka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe, zan nuna muku yadda ake buɗe email ta cikin sauƙi da a cikin minti 2 zuwa 1 in Allah ya yarda za ku buɗe email. Kuma a wannan channel ɗin insha Allah zan kawo muku bidiyo akan yadda ma mutum zai saida email, hanyar da mutum zai bi ya saida email. Saboda a wannan channel ɗin dukkan wani abubuwan da suka danganci online insha Allah zan yi ƙoƙari na ga na kawo muku shi cikin wannan channel ɗin, kuma sai na yi confirm ɗin shi da yadda ake samun kuɗi ta WhatsApp, da yadda ake biyan mutum kuɗi ta Telegram. Kawai abin da nake da buƙata da ku samu ku mun subscribe, ku danna alamar all saboda a duk sanda aka saki bidiyo kai tsaye YouTube su sanar da ku. Ba da ɓata lokaci ba mu shiga da ku cikin bidiyon. Hanya ta farko da za ku fi domin ku buɗe email shine ta hanyar Gmail ɗin nan da kuke gani. Za ku iya buɗe ta wajen Gmail ɗin nan. Yanzu za mu shiga ta wajen Gmail ɗin nan kai tsaye. To ku idan kuka shigo za ku ga alama, idan ba ku taɓa buɗe email ɗin ba za ku ga alaman babu komai kenan a nan wajen. To amma idan kun taɓa buɗewa za ku ga fuskan da zai nuna muku shine wannan. Saboda a nan ne ake turo code, saboda in dai har za ka yi online ɗin nan domin ka fara samun kuɗin online free ko kuma ka saka kuɗinka, dole sai kana da email. A taƙaice dai kawai za ku taɓa kan alaman wannan plus ne. Idan kuma kun duba nan wajen kun ga kaman zai ba ku wuya, ku shiga ta setting. Ta setting shi ma normal ne, shi ma ta setting yana da ɗan sauƙi. Bari yanzu za mu shiga ta setting. Ku tsaya ku kalla bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe domin yadda za ku fahimta. Yanzu abin da za mu yi, za mu shiga ga daidai wajen da aka rubuta mana Google ɗin nan, ko kuma zai iya rubuta muku Google and password. Kuma zan nuna muku a cikin wannan channel ɗin gabaki ɗaya insha Allah zan muku bidiyo akan yadda za ku canja suna ko kuma ku canja shekarunku na wannan email ɗinku. Sai ku taɓa kan daidai na wajen da aka rubuta muku add another email ɗin nan, account ɗin nan, to sai ku taɓa kan shi. Yanzu za mu taɓa kan shi. Yanzu sai ku saka finger ɗinku. Ya dawo da ni baya. Zan taɓa kan wajen add account ɗin nan. Yanzu zan saka finger ina ko kuma pin ɗinku da kuke amfani da shi a wayarku domin su tabbatar da ku ne. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Saboda insha Allah a wannan channel ɗin zan kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci da yadda ma mutum zai gane copy waya kanta insha Allah a wannan channel ɗin gabaki ɗaya zan kawo muku shi. A daidai nan wajen gashi nan gun da aka rubuta mana create account ɗin nan, to sai mu taɓa kan wajen nan. Ga gun da aka rubuta mana from my personal user, to sai mu taɓa kan wajen nan. Yanzu gashi nan yana loading. Sai daidai nan wajen suka ce first name, sunan ku kenan, za ku saka farkon sunan ku. Yanzu za mu saka sunan mu. Idan kaman sunan ku kaman kun ga kaman yanzu ni almisali zan rubuta kamar yadda kuke gani, zan rubuta sunan channel ɗin nan Hikima TV kamar yadda kuke gani almisali. Wannan ku kaddara sunan ku ne. To a daidai nan wajen gun da aka rubuta muku last name ɗin nan, duk da dai sun rubuta optional ɗin nan. Okay, kun ga nan wajen ba dole bane last name ɗin nan, za ku iya haɗa sunan babanku da sunanku, amma dai yana da matuƙar muhimmanci ku saka suna guda biyu. Sai suka ce last name, za ku iya saka sunan babanku a matsayin last name ɗinku. Don sai mu saka TV. Ku kaddara kaman wannan sunan ne sunan babanku, wannan kuma sunanku, to sai ku taɓa kan alaman next ɗin nan. To sai suka ce basic information, enter your date of birth and gender. Suka ce ka saka shekarunka. A daidai nan wajen ɗin nan, to sai ka zaɓa watan da aka haife ka, wani wata ne aka haife ka. Kowane wata za ku iya saka idan ba ku san shekarunku ba, idan ba ku san kai ranar da aka haife ku ba almisali. To a daidai nan wajen sai suka ce day, shi ma ko me za ku iya saka. Sai suka ce shekarunka, to a daidai nan wajen sai ka zaɓa sai ka rubuta shekarunka. Idan 1990 ne, idan 2002 ne, idan 2003 ne, idan 2004 ne, duk dai shekarun da aka haife mutum. Idan 1995 ne, 1996, duk shekarun da aka haife ku, to sai ku rubuta haka. Ni yanzu a taƙaice zan rubuta 2000 sai a daidai nan wajen sai suka ce gender, suka ce idan kai mace ce, to idan kaman ke mace ce sai ki ɗau wannan female ɗin nan, idan kai namiji ne sai ka ɗau wannan male ɗin nan. To ni yanzu zan ɗau wannan male ɗin nan, zan ɗau na biyu. Idan kuma ke mace ce sai ki ɗau wannan, idan kuma kai ma namiji ne sai ka ɗau wannan na biyu, sai ka taɓa kan shi. Bayan ka taɓa kan shi sai ka taɓa kan wajen next ɗin nan. Yanzu gashi nan mun taɓa next, gashi nan yana loading. To a daidai nan wajen gashi nan sun bamu, suka ce choose your email address, fake a email address or create your own. Suka ce na zaɓa a cikin email ɗin da suka bani nan guda biyu, na zaɓa guda ɗaya. Zan yi amfani da wa'annan guda biyun da suka bani ne ko kuma zan yi creating ɗin nawa. To sai na taɓa kan wajen creating ɗin nawa saboda na saka wanda ba zan manta ba. Yanzu sai na saka sunana ko kuma dukkan abin da nake da buƙata. Kamar yanzu wannan email ɗin zan yi amfani da shi.
yanzu sai na taɓa kan wajen alaman, bari na saka wannan nan, sai na taɓa wajen next ɗin nan da kuke gani. Yanzu zan taɓa wajen next ɗin nan. Kun ga an ce min wannan username ɗin, wannan email ɗin ma'ana wani ya taɓa yin amfani da shi. To idan kuma ya nuna muku haka to sai ku canja, sai ku ƙara number a kai. Kamar yanzu idan na ƙara number za ku ga ya wuce da ni automatically. Kun ga ya wuce da ni automatically, amma ni ba zan yi amfani da wannan ɗin ba. Zan canja shi ne. Yanzu sai na saka kaman 33, sai na saka 4. Kuma za ku saka sunanku ne. Idan kuka saka sunanku sai ku saka number. Idan kuka saka number insha Allah zai wuce. Idan kun saka number na farko kun ga ya nuna muku ja, to wannan sunan ana nufin an yi amfani da shi ne. Ko sai ku taɓa kan wajen alamar next ɗin nan. Yanzu gashi nan mun taɓa kan alamar next. Suka ce create a strong password. Suka ce ƙirƙirar kalma mai ƙarfi. Ma'anar strong password ɗin nan bari na muku misalin shi. To a dai sanda aka ce muku strong password zan muku misali ne. Bari na muku misali kamar yadda kuke gani. Okay, bari na saka alama wannan arrow nan. Kamar yanzu misali idan kai namiji ne, kamar yanzu sunanka Ahmed ko kuma Muhammad, to sai ku saka farkon sunanku in babban baƙi. Bayan kun rubuta farkon sunanku in babban baƙi, to sai ku saka sauran ƙananan baƙi. Bayan kun saka, idan kuma sunanki kamar mace ne, in kamar sunanki Nana ne, to sai ku rubuta farkon babban baƙi, sauran kuma sai ku rubuta ƙananan baƙi. Shi password daga strong password, a duk sanda aka ce muku strong password a kowane website daga kan guda 8 zuwa 4 abin da ya sama ne shine strong password. Kuma ku haɗa da number, kuma ku haɗa da symbol ɗin. Gabaki ɗaya dai zan muku misali. Idan kuma sunanki Aisha ne shi ma, sai ku rubuta, sai farkon ku rubuta babban baƙi kamar yadda kuke gani, sai ki rubuta babban baƙi, sauran kuma ki rubuta ƙananan baƙi kamar yadda kuke gani. To a duk sanda aka ce muku strong password, idan kuka taɓa kan keyboard ɗinku ya bayyana muku haka, da farko a daidai nan wajen za ku canja kan wajen nan ne, ku saka shi a babban baƙi. Kun ga yanzu na mai da shi a babban baƙi ko, to sai na rubuta kamar yanzu misali Aisha ko, to gashi nan yanzu na rubuta Aisha. To ba haka zan bar shi ba, sai na taɓa kan daidai nan wajen ɗin nan. A daidai nan wajen gabaki ɗaya dukkan abubuwan da nake so a daidai nan wajen, to sai na zaɓa. Dole inda ya zaka haɗa strong password, dole sai kun haɗa da wannan ɗin nan. Kamar yanzu zan ce ina son alaman wannan naira in a cikin strong password ɗina. Abin da dai ba za ku manta ba shi za ku rubuta. To bayan kun rubuta wannan, kun ga mun samu guda nawa kenan? 1, 2, 4. Kun ga mun samu guda 1, 2, 3. Kun ga mun samu guda 8 kenan ko? To sai mu ƙara da guda 2. To yanzu wannan duk gunda aka ce muku strong password haka za ku rubuta shi kamar yadda kuka gana muku misalin ɗin nan. In kamar sunanka Ahmad ne, kamar yanzu da farko za ku, in kamar Muhammad ne misali, farko za ku rubuta babban baƙi kamar yadda kuke gani Muhammad. Gashi nan na rubuta Muhammad, kun ga farkon babban baƙi ne, sauran kuma sai ƙananan baƙi. To shi ma a daidai nan wajen sai ku zaɓa dukkan abubuwan da kuke so. Idan at ne, idan alaman plus ne, idan alaman tambaya ne, abin da dai ba za ku manta ba shi za ku rubuta. Shi ake nufi da strong password. Ku haɗa da wannan kuma ku haɗa da number ku. Kamar yanzu misali zan saka wannan hash ɗin nan, kamar star ɗin nan, to sai na saka 112 ko shi kenan. Yanzu sai na taɓa kan alamar next. Na riga na haɗa strong password ɗin. Yanzu kun ga da a ce zan taɓa shi automatically za ku ga ya wuce da ni. Kun gani? Ya riga ya wuce da ni, saboda 'yan scam ba za su iya ƙwace muku wannan email ɗin ba. 'Yan hackers ba za su iya ƙwace muku wannan email ɗin ba. Yanzu zan saka email ina, password ɗin da ba zan manta shi ba kenan ni zan saka yanzu. To yanzu gashi nan mun riga mun buɗe email ɗinmu. Suka ce add phone number. Gashi nan dai duka bayanan nan za ku iya tsaya ku karanta su. Kai tsaye yanzu mu za mu taɓa kan alamar skip ɗin nan. Kun ga suka ce more optional. Za mu iya taɓa shi. To a daidai nan wajen za mu iya, kun ga za mu iya yin adding ɗin number wayar mu. Kun ga suka ce no add phone number. Kun gani za mu iya yin adding ɗin number wayar mu, amma a gaba zan nuna muku yadda za ku yi adding ɗin number wayar ku. Yanzu za mu koma back kawai, sai mu taɓa kan alamar skip ɗin nan. Zan nuna muku yadda za ku yi adding ɗin phone number ɗinku da yadda za ku canja email ɗinku. Kun ga yanzu gashi nan na riga na ƙirƙira wannan ɗina email ɗina, to sai na taɓa kan wajen alamar done ɗin nan. Yanzu gashi nan na riga na gama. Za ku iya tsaya ku karanta dukkan abubuwan nan. Sai na taɓa na yadda. Ga daidai na wajen da aka rubuta min agree ɗin nan, na yadda kenan. Gashi nan yanzu yana yin loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon kuma kun yi subscribe ɗin wannan channel ɗin, saboda a wannan channel ɗin za mu kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda in ma ka biya kuɗi bai zama lalle ku samu wannan abu ba. Yanzu gashi mun riga mun gama haɗa email ɗinmu. Bari mu yi confirming mu ga email ɗinmu ya haɗu ko kuma bai haɗu ba. Sai mu taɓa kan wajen daidai nan wajen ɗin da kuke gani. Za mu taɓa kan daidai nan wajen.
kun gani ga email ɗinmu da muka gama haɗawa a daidai nan wajen, kun gani Abdullahi Yaya gashi nan 3304 daman shine muka haɗa email ɗinmu. Ku saka abin da ba za ku manta ba saboda a cikin email ana saving ɗin number, ana tura saƙo. Email yana da matuƙar muhimmanci dai sosai, duka gabaki ɗaya zan nuna muku a wannan channel ɗin dai. Zan nuna muku yanda za ku yi saving ɗin number, za ku yi canja hoton kamar yanzu wannan email ɗina da na haɗa nan, to insha Allah zan nuna muku kamar yanzu gashi nan na haɗa wannan email ɗin, to insha Allah zan nuna muku yanda za ku canja hoton shi, ku saka hoton ku a daidai nan wajen ɗin nan gabaki ɗaya a wannan email, a wannan channel ɗin zan nuna muku. Kawai abin da nake da buƙata ku danna min alamar subscribe saboda zan dinga kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci a cikin wannan channel ɗin. Sai mun haɗu da ku a cikin next video. Peace.